Lau denger ayua, lau denger ayua, lau denger ayua. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ang enakuti ita chacha ba arka adini bace ko ne ba sai ka mana wa'azi ba shi an magana ta da akwai ba kaga wai sha rubuta wannan wanda aiki na to ko ba ko na ko rabata ba abin ka ba ha ga ne ba ka sha mana ka ci mana to Allah ku da an ba ku yin ka ba ta shi ta yakka akwai wanda ya kawo ka ku bi hankali a ina kuɗi suke ga ta naira 100 ga ta ina ba a caca 100 daidai ka ji ka wallahi daidai jikka jikka ta ta wata yauwa to kai rike nan 100 ka biyo sha rubutu Allah ya ba mai rabo sa'a ni buradi na a buge mutun shi ci ya samu abin da za a bani na kusa yanka ne a ti ba dai za kai ba son leke to ho dan cha cha karawo ne ko bai taba sata ba to sama da annin yaro anda ka tashi ka anka ci ban cikin kowa kai to mana an kana yi ni ba ni cikin kowa muradi na a murkushe a bani na aka so in yaga kana nuna washari ina kai mana baka da ita mu je zuwa last ka ja ba last an ta ko wallahi tallahi ban yadda a kai wallahi ban yadda to kai da kaci wa a tani ba ko sto ta ne mun da na ga ce ba ko sto ta ne kudi tani tani a hadde da mu mana kai honi kan nan shi ha ba idan nan ta ko na mi wallahi ina ji mai wallahi ina ji mai a na ji ka kaji sharu na ji ka kaji ka ji na je ya a dawo ai ai ba san mace tuwo ba sai miya ta tsaya ai wa hada ba ko ya ka ta ni in tahiya ta wallahi tallahi a kai ko kana diba kudin mutane ka ware dawo dai a ci gaba ai an ga ci gaba ina gani Nura adon gari Nura adon gari gaskiya tsayin ga maka gaskiya bazan saka cikin fitin nan ba saboda na san dai na riga na fidda kai ka fito jarumi kuma an san ka yanzu wannan fim bazan saka bazan dauko wani jarumi ne shi ma a san shi ni ko kudin da ka bani ma bazan amfani da su ba na so kudin ka ka zo ka an shi kudin ka ban saka cikin gaskiya bazan saka cikin wannan to shikenan to babu matsala
ni gaskiya na riga na dauko wani jarumi na wanda nake so fitar da shi yanzu saboda kai na riga na yi maka sai an jira launi lafiya kallo ya gida lafiya kallo ya kike lafiya lauta mun kai ni director kike ah kina jin labari na ashe na wallahi na dade ina son idan ashe kin ta kallon fina-finan da nake so sai kullun ina kallon fina-finan ka gaskiya dai ba matsala so yayi ni dai gaskiya ina so ni a sani ni kuma hada ni da manyan jarumai ni ma a dinga gani na a gidan TV a ni ma gaskiya ina so idan ma jaruma zo zauna zo zauna wannan script ne eh script ne so ya suka ne suna na kinta ah suna na kifa yayi gaskiya bari ni bari ni dan duba wasu abubuwa saboda ina ga wani aiki da nake so aikin nan ki ga gan ke to yo zaura ina ganin zaki iya jan wannan pin din gaskiya ina ga zan dan mai da ke jaruma babban jaruma wallahi da sai zama babban jaruma ko ina dinga gani na a cikin gidan TV ko ina gaba ɗaya ina so a dinga gani na ko idan kike wannan film sake daukaka duniya ko ina a danki alhamdulillah ya ji daɗi sosai matsala so amma dai sai dai duk matsala daya eh to ina so in tantance ki saboda ki ƙara zama jaruma ta haƙiƙa idan muka zo aikin ba za ki wahala ba da komai da komai to gaskiya bari mu shiga ciki saboda na kin ga hayaniyar mutane ta yi yawa mutane za su dame mu idan muna harkokin mu za su dame mu amma idan muka je ciki zan gwada miki yadda za ki yi sinasinan cikin falo tunanin ba falo ba ne kin ga idan muka yi ba za ki gane ba amma idan muka shiga ciki za ki gane yadda ake nufi da kin ga idan muka zo aikin baki wahala za mu fara aiki kenan ko eh mana na ji da ki mu je mu shiga ciki mayau dare na cajin ta ma karshen alewa kasa za ta fado launin rayuwa farin ciki ko damuwa yanayi ke sa mutum yayi kuka ko yayi dariya launin rayuwa farin ciki ko damuwa Sarina ina ga yanan ni dama kika ce za ku yi bikin ko eh mu gode so wa me yasa tun dazu tunda muna tafiya naga kin ginsa fuska baki ce kuma menene yana akwai wani abu ne dia na kasa gane makanka ka je da kira dan awaya ka sai da tuwa bentes gaba ɗaya ka je ka manta da ni ni na kasa gane me yake damun ka bentes in nan ma da zaka tuwa min awaya ka daina tuwa min shi ka daina kira na gaba ɗaya kwata-kwata ka manta da ni ban san me yake faruwa ba Sarina wallahi yanayin aikin ni kin san ba wuri ɗaya nake zama ba yau ina nan abubuwan ne suka mun yawa akai wallahi aiki ko da yaushe aiki kenan har akwai aikin da zai fi ni muhimmanci a gare ka a'a ba haka nake nufi ba ni kuma a tunani na duk wannan kake so kake kauna to duk inda zaka je to tabbas yana cikin zuciyarka haka ne Sarina haka babu wani minti ɗaya da za a yi a rayuwata wanda zai numfashi ba tare da na yi tunanin ka ba amma kai ka je ka manta da ni ka daina kira na awaya ka daina tuwo min sako kwata-kwata ka manta da ni Sarina na fahimci duka abubuwan da kike so na kasa gane maka ka ki yi hakuri idan wannan ne ba wata matsala ba ne ya kamata a ce dai kin fahimci irin aikin da nake yi aikin sani yanzu dai kin ga zaki je biki ko abin da ya fi shi ne ki bari idan kika dawo sai mu nutsu sai mu yi wannan maganar kinji ki saki jiki launin rayuwa Sarina launin rayuwa farin ciki ko damuwa yanayi ke sa mutum yayi kuka ko yayi dariya
kaba sanina bai kamata a ce in dauki lokaci haka ina miki bayani kan abu guda ki kasa fahimta ta ba ba wai na ce kare kike ba kasai kike fa amma zan soki ha kinji nike na ina nadama abubuwan da suke faruwa tsakani sannan ban so a ce ya kai irin wannan lokacin da haran ki zai face ke da kanki kin san ba abin da zai sa in manta da ke wallahi bana da wani abu da nake farin cikin tunawa da shi kaman ki haba sanina sirri na ki dan dara mun mana haba ko ke fa ai kai ma ka san bana fushi da kai haka nake son in ji sani amma abin ne kawai ya zo min tamfa a mafarki ka san bana son in yi nesa da kai na Allah ka kula da duk abin da zai zo ya dawo kuma wanda zai ja mana matsala haka ne gaskiya amma ni na maki alƙawari cewa irin wannan ba za ta saki faruwa ba kai alƙawari na ya alƙawari inda tsakanin ni da ke ne irin wannan ba za ta saki faruwa ka tabbata na tabbata idan kun kare sai ki kira ni da kaina ni zan dawo sai in ga ki san me da ke gida to shi kenan zan kira ka nagode kwarai sirrina sirrina wallahi kai kana da wanda nagode sai baba launin rayuwa sirrin zuciya komai damuwa hakuri ne magani ni dai abubuwan gare suna ta bani mamaki na gidan nan ya an kadiya mamakin duniya ya ishe gida gaba da duniya rikice eh so kudi a kashe yanzu ta hanya ne kawo na kwana gaba an tashi lafiya kana ta kage mai hula kawa daga gaya sun san sigari za ta tuɗe to na ta amsawa daɗi sallah yau salata nawa an kai an yi 10,000 shin wai in tambaye ka shin wai midiya ta tattare maka duniya ka ɗauki ƙiyayya duniya ka asa mata kalanzan kullum tana gida tana zanne tana ibadar Allah ya ba ki biyayya ka dalla ne shin ya sa ki sigari za ka kunna ne gaba na ya ba ki biyo ga magana cikin yara ko ba da shi ka kawo ne ba ina da kunta zan magana ke na ai baba ke kina ku suke nan ita ga tana cikin duniya ya nan ke zo shada zan ki lafiya sai baba my daughter Allah dai ya biya amin amin baba amin ya baba ni baba na ya gari a can samu Raito, ina jiki muna kai ki suna zo suna muna haiti na. Ya dai suna ba. Haka sun gaji rayu. Na kwana da na sigari da ke so mai ke burge. Ja a dukka. Ke burge mi? Ke gama da mi? Baba ka ji dadin ka. A awayo. Ina ba ba. Ke ma ki sha dadin ki. Ke dai na yi jira. Sha dai. Sha biyu. Dai da ganin biyu ta buga sai na ce bari in rufe gida na san me kwana ai wallahi in wada maka baba yau sai da sai ni san Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. Ai gana? Eh? Anda bismillah. Ya mun kashe ganin nan. Na bi halin mai gida. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mina na. Abinci na ya rason ka ci son ka raga mai gida ban dauki fanu ba. Wato abinci. Yanzu ke a ci abinci kidin da har raga shi. Wallahi ni tun azumi ga yara na ji yunwa. Ke yi wani fa ina kallon yara na suna ta ga yara suna ji yunwa kai su ba. Kina kiwar ki ga dama ko? Tun da ban nan. Ko rabin kula ta ba. Tun da ban nan. Ha a ci abinci gidan ka a raga shi. Ke kai ne ke boro ka halaka ni ko? Ke wani kika dama ke kai bin almu bazaranci da abinci ko? Shin yanzu malam ni ho yaran gani ni sun ji yunwa har ta riga ta kwakwale su. Kuma baka da wani dauko abinci na ba su. Ke kai ne ke boro ke halaka ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ke kai ne ke boro ke halaka ni ke jimi. Ke dungulta ni.
kan mun fi sabilillah yanzu don idi abinci guda ko ne ka duba buhara ne ai hakan da sake biyo sake ki taya ku ba abin da nake miki wadi ne ka hada miki fakin umhani da shi lallai yanzu diyan ka na jin yunwa mallan dan na dauko abinci na ba su sun ci shi Allah ya tana da wani bala'i na bi aka tara min mutane da su taimako kwata wurin yawo rege da kudin ha abinci wanga mata ce ah kunne ki nawa to bari in hada miki daga yau sai yau abinci gidan ga sai na kayyade wanda za a dahuwa sannan in an ka dafa shi ka arba shi sai na dawo na hada miki wanga kullo ni tana shi wato da abincin ga ni ka miƙa shi ko ni ne ba da umurnin cewa a bari ina to arba shi na hada miki ko yanzu ka albarbar ta ina in an ka to wani an ka auna an ka ci da sahi a ci da rana a ci da muriti da huwa guda yanzu eh yanzu an zuba cewa baki wata tukunya take azako a dole ma to za an gani ni dai na hada miki na masallaci amma da ke a sake rubuta launin rayuwa farin ciki ko damuwa yanayi ke sa mutum yayi kuka ko yayi dariya dadi zalla ya ari shi eh keke baki bakin duniya ka azabata ai baki ya tattara garka din da ba ta hita ta bi da kuɗi ta baka shi yasa kika da kuɗi ya duniya ka azabata wanda rayuwa da ka bulla maka ka ba rayuwar bareta mu na rance Allah wa gabiya ba son tana kai kai ba har ka tana kai kai dan kai wallahi ba sona ba wai azumta an kai atoni wallahi inda ba jina an kahe ta ba sai in ce ba biya ba tun da kana son Allah ba ta shi maurin ga shiga cike ta talata akan ni sai ta tashi akan ni ko ki da wata zuwa gike zamna gida gidan ku bai kina dole ki zamna ya baba ya baba ya gari babu dai wallahi ya an ci kunya babu wani wanda ya taba ki wallahi ya an ci kunya kai ci kunya kuma wanda abu da kake wawa gadi yana cewa Allah ba su yi ta ba wallahi ba ta son ta har ka tana ka kai kuma ba ka gane kuna ka sai zuwa gaba za ka yi kuka da ruwayenka kuma baba ke su gari dabba ke kai ni su kana ma ba a shanta sigari ta ba a shanta ba a shanta sigari ta ki kare na kare ma sigari ki ci sigari ta ki kare sigari mi za ka ci ni sigari gaba na wallahi in ki kara magana ke san fara guda ta rage ta ya hakuri mama shi shi ina shi ni ko mu su gari eh baba sha su gari ni ko mu su gari ta ta shi bawo ta shi ki wuce ke da ta ta shi na sai mu sana da yana ne gaske ya ha ka ta ya banza do shi ku ka ta mu kin kawara shi ina ashalaka ya busa ka samu sai ni ko to ina da mutum ne shi ina shi ta so ya dum ne ka Allah go go mana akwai dubu uku ko da nika ba ka samu na samu akwai ka samu da karamar su sai baba na mu je daki mu tattauna mu je daki mu tattauna mu je daki